wallahi wata rana sai a waye gari kawai babu wannan Najeriya labari yake wani abu ake da ba amma halayen da ake ba da bil adama yake ba kowa ya fara ido ba wanda zai ce komai amana ta riga ta kauce alkawari idan mutum ya yi muku alkawari zai muku gyara kai ka ce alkawari ya dama zai tafi kai ka ce abin da ya rasa ba hannu lokacin da rantsar da shi zan muku tsiya kuka ce to mun yadda san hannu yasa wallahi kamar haka ake da mutane dan Allah yan siyasar mu da shugabannin mu su tsoron Allah da daga lokacin da aka ce an samu canjin gwamnatin nan a ce kar ai komai a Najeriya tsaya aka yi fesar kawai aka samar ya isa a ce an jingina wa gwamnati da take gudanarwa ya isa masu shawara a ce haka suka bayar da shawara komai a dakatar ina amfanin a waje a ce kayi a gidan ko mutum na kan wahala kuma tare da malami ko sarkin gargajiya da zai tsaya ya faɗi gaskiya ya faɗa da shugabanni abin da yake kawo mana ha'inci juna muke idan mutum na sama ba a ce masa komai sai ya sauka ana tsina masa kai ma sai ka sa bakin ka ya yi kuma kusan maka zaban ga kaza ga kaza ga kaza ba abin da ba na san komai na san iya kullen da aka yi duk wani wanda ya taimaki Buhari ne kan duk mai dubu da jari ne kan duk mai miliyan da ne kan kuma waɗannan su suka zaɓi Buhari kullum bala'i na ke na za a dubu nan amma a ƙarshe su din her suka yi sun kasa fitowa su faɗa ma mutane gaskiya Buhari sai da ya kashe kasar nan sanai su suke Buhari damar da kasar nan su fito su faɗa ba wani abu bane a fito a faɗa Buhari ya ta bulkula ƙasa ya kashe komai kafin tenisi ya kai minti 30 ko awanni saboda ka akwai wanda ya faɗa mummuna ganin ƙarya yake ya ce wannan ƙasar yanzu ba wanda zai gaji Buhari sai dai gaji mushi ka bada ce wajen kawo matsala amma ba bada ce wajen kawo warware ta ba lokacin da ake sama dan baka ba ta shawara ba saboda haka amana din ya kamata lalle mutane su suna ta wallahi girman ta ba karami bane ba annabi ke ta shugabanci ba nadama mai ranar tashin kiyama dabba tana da rahama a cikin addinin musulunci da kake mata ga wanda za ta shiga aljanna saboda mage ga wanda zai za su ga wuta kai saboda mage ga wanda zai shiga aljanna saboda kare a cikin musulunci da wannan kare yayi wa rahama ya same shi da cikin ruwa ba shi ruwa annabi zai shiga aljanna to idan dan da kaiwa me za ka samu mage aka yi watar annabi ta zata shiga wuta ta daure mage bata fata ta ci abinci ba ko bata fata abinci ba har ta mutu ranar tashin kiyama sakamakon ta wuta ina ga wanda ya wuyin watar da bil adama ya razanar da su me sakamakon su gobe kiyama duk kudaden da ake raba kananan hukumomi a kowane wata abin da daga an ba karamar hukuma miliyan 3.5 gurgudan yawan jama'a ta gurgudan kaza ɗinta sai aka ce albashi na malaman firamare da albashin ma'aikata gaba ɗaya sai ka samu miliyan 1.5 sauran miliyan 2.5 ko miliyan 2 wannan kuma sai ka kashe na suka wannan banda kudin tafiya da za a karba banda kudin haraji daga wajen yan kasuwa banda kudin kaza wannan duk ba a magana sai wani watan kuma ba yin sai shugaban karamar hukuma ya zo ya zamanin sai kare da maka kwalbati guda daya bai gyara magudanar ruwa guda daya ba bai gyara zafin kwana makarantar firamare guda daya ba haka ake a nan gurin haka ake ajiya idan aka ce za a bayar da kunjina kuma guda daya a kan kudin naira 100,000 to wanda ta fito daga wajen sa ya san dama dan kunjina ya kawo masa ga abin da za ka ci 100,000 sai ta tafi kenan sai kuma sai kara ta zama 200,000 wasu sanan zaman su kuma ya kara kai zama 300,000 ta kara kafin nan gurin wannan kwangilar ta 100,000 sai ta koma wajen miliyan 3 a haka za ta fito a haka za a yi kuma yi kowa ba mai inkari malami ba ya inkari alkali limami dan boko soja gangaroba masu yawa kowa ba wanda yake inkari kawai an yarda da wannan ita ce rayuwa